Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Surajo kamar yadda kuka sani. Wannan bidiyo zai nuna muku hanyar da za ku bi domin kuma ku zama ɗaya daga cikin mutanen da za su rinƙa yi ma mutane verification na KYC, ko in ce ka zama agent na sidira. To, abin da zan ƙara muku da shi shine nan kafin mu ci gaba da bayani, ya kamata a ce idan mutum yana da ilimi akan wani abun wanda mutane za su ƙaru ka ɓoye, to gaskiya wannan bai dace ba. Kyau a ce idan ka san wani ilimi wanda mutane za su amfana, ko kuɗi ne ka yi magana waɗanda suke da ra'ayi su ba ka kuɗi ka koya musu yanda ake, ba wai ya zamana cewa kai kaɗai za ka rinƙa yin abu ba. Haka gaskiya ba daidai ba ne ba. Sai ku koya ma mutane su ma su san yanda ainihin za a rinƙa yin wannan hidimar. Wannan kenan. Idan kuka duba za ku ga mutum uku ne kaɗai suke da damar yin wannan abun, kuma abu ne wanda kowa da kowa zai iya yin shi. To sai a ɓoye abun saboda kada mutane su sani, kada a ƙaru, sai dai su kaɗai suna yi su ƙaru, ko ba haka ba. To wannan abun in sha Allahu zai je har inda ba a tunanin zai je. Wanda ke a local area zai iya, wanda ke a village zai iya, kowa da kowa zai iya yin wannan abun in kun tura request. Yawwa, wannan kenan. Da farko kafin mu ci gaba zan ɗan muku wani ƙarin bayani dangane da shi wannan KYC na sidira. Idan kuka duba a nan gurin suka ce KYC verification notice, suka ce KYC verification must be completed in person at the branch during your schedule. Appointment online verification is not allowed and is not an option. Yawwa, abin da turancin nan ke magana shi ne, suka ce dole ne ka tabbatar da KYC ɗinka a reshen da ka yi booking appointment ɗinka, dole ne ka tabbatar da shi a booking ɗin appointment ɗinka na schedule ɗin da ka shigar. Dole ka tabbatar da shi ka je ka yi KYC ɗinka, saboda suka ce verification is not allowed and is not an option. Suka ce verification ba za su lamunta ba, ko kuma ba za su yarda ka yi shi a online ba, sai dai ka je branch nasu wannan guda ukun nan da suka fitar, to sai dai ka je cikin ɗaya ya yi ma. To wannan bidiyo shi ya sa na yi shi domin mutane su ga yanda ake cike wannan branch ɗin, kuma ya zamana kuna ɗan samun wani abu, ko kuma kuna taimaka ma 'yan uwa su ma su ƙaru, saboda ba zai yiwu a ce idan kana da wani ilimi ba mutum ya ɓoye, ko ba haka ba. Ya kamata a ce a rinƙa bayyana wa mutane su san yanda za su yi irin waɗannan abubuwan. Yawwa, wannan kenan. Abin da dai nake son in isar muku a nan gurin cewa online KYC ba zai ba, sun dakatar da shi, sai dai ka je ka yi booking wani ya yi ma. To muna ta ƙara samun ci gaba. Da a Najeriya muna da branch guda biyu ne, to sun ƙara ɗaya. To ɗayan akwai wanda bai fara aiki, biyu sun fara aiki. To in sha Allahu kowa zai ga yanda zai yi shi ma ya buɗe branch nashi, ko kuma kai ma ka nuna ma wani yanda zai buɗe. Yawwa, sai dai process ɗin yana da wahala ne. Yawwa, idan muka shiga cikin Twitter handle nasu, network ɗin ne dai ba shi da kyau, amma bara mu ga in network ɗin zai dawo mana yanda muke buƙata. Yawwa, idan kuka shigo cikin Twitter handle nasu, dole ta nan za ka zo ka yi apply, ko kuma ka ɗauki wannan sunan sidiraclub.com, sai ka je ka sa shi a browser, zai kai ka direct inda za ka yi. Kai tsaye dai zan nuna muku abin da suke yanda za ka yi. Suka ce do you want to open a branch and office in your country representing sidira? Suka ce kana son, ko kuma kana buƙatar ka buɗe branch ko office da office in your country a cikin ƙasarka, ka rinƙa representing ɗin sidira. In kana buƙata ga inda sai apply now, sai ka taɓa sidiraclub.com ɗin nan, zai buɗe kamar haka. Wannan ita ce hanyar da za ka bi kai ma
ka buɗe ofis naka ko kuma ka rinƙa yi ma mutane dai, za ka ɗora shi kai ma naka ya je jerin waɗannan guda ukun. Amma process ɗin na da wahala, sai dai mun shiga za ku gani. Sai ka ce apply now, sai ka zo inda aka ce submit a new KYB application. Shi wannan KYB ɗin akwai bambanci tsakanin KYB da KYC. Wannan aka ce know your business, suna son su san wani business kake yi kafin su baka wannan lasisin yin wannan abun. Shi kuma KYC ana nufin know your customer, kai za ka tantance customer ne, su kuma su za su tantance ka, ka gane? Kai KYC za ka yi mutane, su kuma KYB za su yi ma domin su tantance ka. Za ka taɓa submit now. Yawwa, kun ga abin da suke buƙata, suka ce file application, sai verification, document review and validator, suka ce processing, zai yi processing sannan a yi approval. Wannan kenan. Yawwa, abu na farko basic information, basic logo. Abin da suke magana ne shine za ka ɗauko logo na shi wannan tashan naka, ya kasance kana da logo kamar irin na tashata ta YouTube, ko wani ɗan logo mai dai ɗan kyau wanda yake da alaƙa da kasuwar da kake yi, sai ka sa shi a nan. Za ka yi uploading ɗin shi, za ka taɓa, za ka yi browsing ɗin shi, file ne za ka ɗauko shi, kana taɓa shi hoton zai hau gurin lambobi. Sai business name, sunan business name ɗin da kake yi shi ne za ka sa nan gurin. Sannan kuma suna buƙatar ID card naka na wannan business ɗin, to shi ne za ka sa musu business name a nan, sai kuma registration number na jikin wannan ID card naka na kasuwancinka kenan. Sai contact email, shi wannan contact email ɗin na wannan ne, kamar a online idan kuka shiga sidira ɗin za ku ga akwai contact, akwai email da phone number, to za ka sa email ɗin da kowa zai iya turo ma saƙo, ba wai su sidirar ba. Sai phone number za ka sa wanda mutum zai iya kiranka idan ya zo guri bai ganka ba, ko kuma bai gane address ɗin ba, sai ka ainihin sa mai lambar waya a nan gurin. Sai kuma website, idan kana da Facebook za ka iya kwafo profile Facebook naka a nan gurin, sai ka sa. Abin yana da wahala, za ka kwafo address URL ɗinka ka sa shi a nan na website naka kenan, idan Facebook ne, idan WhatsApp ne, kuma dai me za ka iya sa shi a nan gurin. Sai kuma inda suka ce address info, business address za ka sa. Misali idan kana a Kano ina ne dai nan address za ka sa naka business address inda kake kasuwancin kenan. Sai nan suka ce enter city, za ka sa sunan jihar da kake, in Kano kake, in Katsina kake, za ka sa a nan. Misali enter city, sorry ba na jiha ba ne ba, za ka sa sunan local government ɗin da kake kenan. In Kano Gwale kake za ka sa Kano, Nasarawa, menene ga yanan dai za ka sa nan gurin local government. Sai country za ka sa Nigeria. Sai inda suka ce proof of address, wannan proof of address ɗin, yawa shi wannan proof of address ɗin nan abinda suke magana, suna son shaidar adireshin inda kake, ma'ana kaga kenan za ka fito waje, sai ka ɗau hoton ƙofar shagonka da komi da komi, za ka ɗau hoton ƙofar shagonka kenan. Wannan kenan. Sai kuma abinda bari mu ga, sai na ƙasa suka ce upload utility bill or bank statement as proof of address. Wannan kenan. Banda wannan sai business license document, shi wannan lasisin da aka baka na kasuwancinka, in kana da wani ID card wanda ko wani lasisi na dai shi kasuwancinka, za ka iya uploading ɗin shi a nan gurin kenan. Sai kuma license issue date, ma'ana lokacin da aka yi ma shi wannan ID card ɗin, ga yanan za ka iya taɓawa, sai ka sa shi wannan issue date ɗin kamar yadda kuke gani. Sai kuma license expire, in yana expire za ka iya sawa, in kuma bai yi ko ma yana yi za ka iya ƙyale shi tunda optional ne, ga yanan gurin kada su baka matsala. Sai inda aka ce additional document certificate of incorporation. Yawa, idan aka ce certificate of incorporation ana maganar kamar certificate wanda yake nuna kai ke na kamar mallakar kamfani, takardar mallakar kamfani kenan, na shi kamfanin naka, ya kasance kamar
ko da shago ne gare ka ko wani guri haka za ka iya amfani da wannan damar ka cike wannan. Sai kuma inda suka ce UBO information, yawwa applicable ɗin nan suna magana a kan cewa kamar information na shi kamar ya zama muku fassarar wannan abun. Suna magana a kan cewa shaidar wanda ke da iko da kamfanin, kamar wanda ke da kamfanin a ciki, ma'ana wanda kamfanin kamar nashi ne ko kuma shi ke da iko da kamfanin, to akwai certificate ɗin da zai sa a nan, zai yi uploading ɗin certificate ɗin da shi ke da ainihin iko da wannan kamfanin, sai ya sa wannan certificate ɗin a nan zai uploading ɗin shi. Ina fatan kun gane. Sai kuma UBA proof of address, shi kuma adireshin wanda ke da ainihin wannan kamfanin, ba adireshin kamfani ba, ba na local government ba, ba na komai ba, naka kai wanda kai ke da wannan kamfanin, ma'ana kai ke da iko da shi, to ya zamana za ka sa address ɗin shi nan. Kana gamawa sai kai submitting nan gurin. Kamar yadda kuke gani dai haka za ku yi ku bi domin ku ciccike wannan abun kamar yadda na gaya muku. Abin da muka yi kuskure to za ku iya ku ce mana to guri kaza ba daidai ba ne ba, saboda ba wanda aka haifa da ainihin iyawa kamar yadda kuke gani. To wannan hanyar za ku bi domin kuma ku zamana cewa kuna da branch wanda za ku rinƙa yi ma mutane wannan abun. To wannan dalilin ne ya sa ba a samu mutane da dama waɗanda za su rinƙa yi ba, saboda waɗannan dokoki da kuma abubuwan da za a sa musu, kun ga yana da yawa, shi ya sa ba a samu ba. Kun ga a Pakistan guri ɗaya ne ma ake yin wannan abun, a Najeriya ne ma aka samu gurare 3, Islamabad ne kaɗai ake yi a shi Pakistan. Yawwa, nan ne ƙarshen wannan bidiyo, mu haɗu a bidiyo na gaba.